me yasa malam ya ce wa aslul iman wa taqwa al iman bi rasulillahi? Yanzu duk wanda ya ce ya imani da Allah, wani hanya ya biya imani da Allah? Tambaya nake. Duk wanda aka taba samu cewa mumini ne ya yi imani da Allah tun daga farko lamari har ƙarshe, in ya ce ya imani da Allah, to tambaya na farko shine wace hanya ya bi ya yi imani da Allah? Ku bani amsa. Ta yaya san akwai Allah? Ta yaya imani da Allah? Ya san yadda ake imani da Allah? Ya san me ake nufi da yin imani da Allah? Ta wace hanya? Na'am? Na'am? Annabi, a'a, tun annabawan farko ta hanya annabawa kenan. Ko ba haka bane? Ta hanya annabawa. Ashe asulul iman. Duk imanin da mutum yake tunkawa yayi, to asalin shi yayi imani ne farko da manzon da aka aiko ai. Yanzu duk wanda bai imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaga ba shi da asalin iman. Shi yasa ma maganar yi imani da Allah bai taso ba, maganar yayi imani da alqur'ani bai taso ba, maganar yayi imani da mala'ikun Allah bai taso ba, maganar yayi imani da ranar tashin kiyama bai taso ba. Me yasa? Saboda asalin imani shine kai imani da manzo tukunna. In kai imani da manzon da Allah ya aiko, to wannan shine zai baka damar yin imani da Allah da ya aiko shi. An kai discrediting messenger, to message din ba aka yi crediting message din ba. To yanzu tun da sai ka imani da, shi yasa dukka sai da suka zo suka yi imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukunna. Duk da sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Kagan anan kana imani cewa babu abin bauta da gaske sai Allah, kuma annabi manzansa ne. Ya aka yi kai imani cewa Allah kaɗai ya kamata a bautawa? Sai da ka ji abin da annabin nan ya zo da shi tukunna. To yanzu da kai imani da sakon wannan annabi, sai ka zo ka ce to Allah da kake mun da'awan in imani da shi, na imani da shi, kuma na imani da kai ma din da ka zo da sakon. Tunda in ban yarda da kai ba, ai babu magana ya imani da Allah. Shi yasa babu wanda ya imani sai wanda ya imani da manzon da Allah ya aiko. La nufarriqu baina ahadin minhum. Allah ya sa mun fahimci wannan.